a rayuwa wai cututtuka sun yi yawa ka rasa ina ne za ka je asibitin ma ka samu magani. Kaga farfesu ya kokari haske mun gode Allah ya himma na riga ta sumbatu ka kare hanyar nan wallahi ciwo ne ya kama al'umma a rasa yadda za a ciwo wallahi shi ne nake so a samu asibitin da idan mutum ya je za a cire mai ciwon sa ya fito ranka ta kaba ba wani ciwon daya to gotar da hankalinka wani yana sai yi ka san Dubai a Najeriya ne babu Dubai kasar Larabawa ko kasar Larabawa ne ko kasar Sarai oho an kaje ne akwai asibiti da daya duk wani cuta da yake damun ka kai ko da cuta ce mai ciwon gashi idan ka jinin tafar ta ɗari za a cire maka ita gaba daya rap ta ta kare don su asibitin nan abin da ake biya miliyan 5 don kan miliyan 5 a baka takarda kai san za ka yi cikin duk abin da ka sani da canka da tsararka ibadar ka duk zaka a ciki to akwai wata kwamfuta wani shago da aka ajiye ina baka labari don ka shiga ciki a nan da a tace ka a tantance ka a fesa naka ka dawo ras ka dawo sungul baka da ciwo komai idan ka ga ka zama cuta to sai ka an salame ka dawo to sannu yawa ka ga zuwa na daji farfesu an jima yawa sai wani gari wannan suka naka da magaran Allah ya waje haske maganin duhu kare balla kare rufi. Watch more, loud more, there's a lot more. Mikar Arziki TV on YouTube, on Facebook, and also on TikTok. We give you whatever you want from the joyous heart of you. Mikar Arziki 24 TV.